gaishe ku sarkin Musa ya ce na sarki kiɗa to kwamishina ya ce ya gode yawwa gaishe ka ajiyar da gauta yana kokari yawwa to yake gashi a yi hakuri na gode an gode a bamu lokaci a yi hakuri babu lokaci saboda suna so su yi majalisa a gurguje za mu kira shugaban kwamiti da zai zo a gurguje dan mana bayani sai kuma mu gayyaci shi Jalis ya gayyaci speaker a deputy speaker sai ya kaddamar sai kuma jawabi ta godiya daga bakin mai girma madakin Bauchi sai mai addu'a mu tafi ina shugaban kwamitin da zai dan zayyana wasu abubuwa minti biyu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم a matsayina na sakataren kwamiti na jalasiya ambasiya youth movement na kafin madaki wace na gajolohin zaman baki da sunana Anas Inuwa Imam ina zaune da cikin garin kafin madaki da mun dan rubuto wasu takaitattun ayyuka wadda injiniya Yusuf Inuwa Dadiye ya gabatar mana su ko yace ya kaddamar mana su a Ganjo. Waɗannan ayyuka suna nan kamar haka. Da farko dai injiniya Yusuf Inuwa Dadiye a shekarar shi ta farko ya kaddamar da rubun motoci da suka kai guda 23 zuwa sama. Wadda ya gabatar da su a garin Miya daga ciki har da sarkin kafin madakin Bauchi da sakataren jam'iyya wadda yake zaune a garin kafin madaki da mu 'yan kwamiti mun samu waɗannan motoci da ƙungiya na jama'atu nasarar islam da ƙungiya na izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Waɗannan motoci da muka samu kenan daga cikin motocin da ya raba guda 20 da wani abu a mazabarsa. Sannan na biyu akwai aikin hanya wadda muka zo kaddamar da ita yanzu haka. Hanya da ya tashi daga anguwar Liman Shago kenan zuwa kofar Furi. Sannan na uku akwai gyaran transformer na anguwan Fari da ya gabatar mana tun shekarar farko na hawansa. Sannan babban abinci gaba ga wannan injiniya Yusuf Dadiye shine ya ɗibi 'ya'yan talakawa sama da mutum 100 wanda ya saya musu fam kyauta, ya nema musu accommodation, ya biya musu kudin registration a makarantar da ke Kangere don samun ilimi don ci gaban wannan yanki nasa. Daga ciki ci gaban da ya samar mana akwai ayyuka na kaddamar da kaya wa marayu da gyaran transformer a garin Seri da saba musu wutar lantarki a garin Dumun da ba da Rumu. Akwai asibiti da ya samar a gurin mai girma gwamnan jihar Bauchi wanda shi ne hanyar samun wannan asibiti a garin Barkaya. Sai kuma kwalakwalai da ya samar da kuma masallatan juma'a da ya gina a Ganjo ta yamma manya-manya guda 8. Sannan akwai ƙananun masallatai guda 18. Saboda karancin lokaci da mu dan takaita wannan jawabi a nan, amma akwai littafi yana nan yana fitowa wanda za mu raba kowa ne samu insha Allah. Daga ƙarshe muna miƙa kokenmu da jam'iyya tun daga jiha har zuwa local government da su saka mana wannan injiniya Yusuf Inuwa Dadiye a gaba don ya tafi majalisar tarayya don shi ne ya cancanci ya yi aiki tare da janar Muhammadu Buhari. Saboda duka tsarin su tafiya iri ɗaya ne, masu tausayi talakawansu ne, masu son kyautawa masu wasu ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa a daidai lokacin da aka gabatar da wannan jawabi sai ga Alhaji Sani Malam sai daga cikin jigo a tafiyar APC a jihar Bauchi